yanzu da wannan da ake yi a cewa da zo kai ragowar mutum ku samu ku yi hakuri in an samu za a yi kaza in an samu ku yi hakuri da kyakkyawan niyya wani ma sai an zuwa wasu kudin sai an sai wata da wanda zai je su kamfen shi ke nan sai ka samu rana ne sannan wani kai ne da asibiti ina da za su mutu a kano a wace kwanta ne saboda haka wannan abin yana da ciwo duk lokacin da na ciwo mutane maciya amana abin yana yin ciwo amma can sai kuma gode wa Allah cewa duk wanda ya shiga duk wanda ya wani abu ba daidai ba ba ka jiran ka je kiyama a ɗora a cikin zuwa kan daga ba Allah ya ɗora a cikin to da ka nake jawo hankali da cewa wannan dama ce wacce ta zo muka haɗu da baki ne kuma da kyakkyawan niyya kuma kullum farin duniya kamar gwamnati ne kun ga abin da ya faru da cutar na da fili zuwa cutar na da yaro white paper green paper paper ba shi wata na yin ba sannan nan wata masu tsara da gwamnati paper wata na kira wani ba a kwamishinan da ta kirawo cutar na da yaro cutar da fili ina zama ma na gudu wannan su biyu ne da masana ɗaya daga cikin kwamishinan sai da ce a kira kwamishina abuja aka ce na shi an kirawo kwamishinan gwamnati da ta wuce na kuma ba sai aka ce ai kawai da kan kwamiti ne shi ma yan face da sai ba yan face da kuma bibi ba na ce ai mutane ne kuma za su gane ba ni ma ba gane ba ku kyale su kada ku shiga cikin wannan tsari mu mun ja daji wannan shi ne sarki musulmi yana cikinsa yana cewa duk wanda ka ga yana tafiya ya yi tuntube ya faɗi waiwaye na in ka ga mutum yana tafiya ya faɗi in yana kallon gabansa to ka ga wahala rami ne zai kauce amma yana waiwaya ba ka ga mutum ya faɗi wani mutum ya ce wa waiwaye na wannan tsari kuma shi ne na mutanen da aka samu wata matsala duk da wasu sai ka ga musu gane ba in aka abu da aka gane da mata yi a fahimta wannan gwamnan da kan zai daga fishiyari ne na yayi ba daidai ba a yayi ba daidai ba a yayi ba daidai ba a yi hakuri har aka kawo inda aka haka bashi wani ba da biyu ba sai da ta kai kama ana kwamishinan da duk wanda zai faɗi da gwamnati shi dan dai a inganta tafiya kowa kana fitar da shi wannan yana nuna irin hakuri wani ya takara da shi sau daya shi da na kawo wani shi wajen gwamnan ba shi na ce nan ga wani takara kada shi muke takara amma na sai da kawo shi wani shi da takara yi da ba ni gwamnati kowa ya sa wanda ya fara a kan ba su yin abin da bai zo da sauransu da ya zo yi sarauta ya ka kai kuma tun da yanzu ka gane na samu kuri'a kusan 7,000 da ƙarfi kusan 8,000 da samu kuri'a da yin samu na samu kuri'a kusan 8,000 da wanda ba a yan pdp ba a lokacin me gwamnati tsakanin 300 da kusan 8,000 a yi da yawa kaga ruwa ai ba sa a faru ba da kuma wani suke shugabancin da muke yi ba ana yi ne kawai don wanda yana suna wanda baya so a'a har yanzu ana sa a cikin fili ake kuma a cikin tafiyar da abubuwa saboda haka dole sai kowa na ga muku da kuma biya kuma kai hakuri kar ka damu wanda ya ɓata ma kar ka wanda ta wuce kai ka dauka da gaske ka samu shi ya dauka ba da gaske ba ne to shi ke sai a zuwa a gani saboda haka abubuwa waɗanda suka faru musamman waɗanda suke cikin ɗan pdp waɗanda muka yi tafiya da suka mu a gurin mu ka zo kace
ta ƙare. Kuma da aka wani wanda ya zo nan, maki zai zo nan? In mutum yana gaba zai zo nan? To kuma kana gaba idan ka zo, in ka zo kana gariya ba ya ɗaya muke ba. Dalilin ko shi ne, mun san ka sake bugawa, har da zai saboda haka na san da zai zo da cewa za mu zauna da shugabanni, za mu yi kwamitoci, za mu duba dukkanin wa'anda suka sai fom da wa'anda suka yi yin saya da sauransu. Amma muna kira a gare mu cewa inda yanzu mun ɗauka daga baki ɗaya magana da yace ba. Kafin yanzu ɗan makwasiya da ke magana da su. Yanzu kuma akwai wa'anda suka zo daga cikin jama'iyyar PDP wanda muka haɗu. Kuma sai ka zama ɗan makwasiya ba haka yake yi. Za ka iya zama ɗan PDP ne ka kai haka. Za ka iya zama ɗan makwasiya ba sai ka sa kai ba. Wannan tsaki amma babban magana ita ce in muna tare da mata yi da sauran tsakanin ko da Allah. A yi tsarin wani wasu suna cewa politics is not today. Wanda suke faɗa haka su bane siyasa ne tsafta ce. Babu zancen wani gargajiya ko wani ɓaci a cikin harkokin siyasa. Kamar kowace da haka ta rayuwa. Amma kai ne in kana so kuka yi da tsafta kuka yi ta babu tsafta. Kuma in ka yi da tsafta sai ka ga tsafta. In ka yi ta babu tsafta haka za ta fito maka babu tsafta. Muna fatan dukkanin mu bai siyasa da tsafta kuma kullum mu rinka tunanin mu. Wani yana da irin sayani ne. Dan in ka tutar na ce in bai zama ɗan majalisar kasa ba in bai zama gwamna wata duniya za ta rufe. Sai ka ga an yi zaɓe wani ya zama gwamna ni ne bata rubuce ba ana fi tafiya sai dai kai ne ka kanta ce ka take da mata rubuce. Wannan ina fatan dukkanin mu yau za mu kai a shaka a matsayin mu na masu hankali masu gani. Ni kokarin a kai ga nasara. Wannan gwamnati ta Kano ana shi ya san daidai amma ba ki iya ilimin da siyasa. Kuma na zaton ilimin yana da ɗan yawa domin duk juyin yin wannan ya zo da kuma da yi cikin da Allah tun da daga kansila har na shugaba ƙasa mun gani ni kai na shiga karfe sha biyar ya ci sha uku na har sai ya lokacin da su ta kai ɗin nan suke shiga za su ba magana ta yi wani ke cewa ya kwatanta ta kai da abinci mai kyau da biyayye sauri mu zo mu zauna mu yaki kafada da kafada da shi amma ta gaskiya mun ba ki wadai da shi tun da lokacin nan tun kafin lokacin ma na san shi na san mutumin kirki godiya muke amma ya je ya sa kantinsa muna godiya za ka yi amma yanzu ga shi ana taimake shi ana taimake mu kullum kwanan duniya ci gaba ke samu kullum kwanan duniya ta ganewa ake kowa ya tafi kuma ya ke cewa kuma ƙarinsa in tafiya ta tafiya ka gane kuma kullum shekara kowa da shekara da yake ya koma ya aka da kuma kullum yin da ke wani yana da inda yake an nuna masa idanu ko zai gane da yake duk wanda ana sa
idan sai ya buɗe ya gane gaskiya to in ya mutumin kirki ne to ga muka an gana shi da gaskiya tun lokacin muna aiki da su lokacin muna gwamna da shi da yin sa'adu da isani ga su ne ba da iya mu da su ba amma na san mutane ne masu ƙoƙari na siyasa a ranar su da ke ina ma zan jawo gaba su jawo yawanci abin da ya sa muke samun yadda alkawari ba iya iyawa shi ba abu ya zama wani ba shi ne saboda gobe yanzu kama wannan mutanen ne wanda ka ce kanye ce na zo ne kudin sa ba biyan sa kai ba sai ya gaba ka sani samu komai ba kuma babu wani dalili wataƙila ma da aka yi aka haɗa baki aka hana shi komai idan shekarar zaɓe ka dawo sake sayan ko in ka ce janye zai janye ba ya gaba zai janye ka zama mutumin da baya cika alkawari in ya gama ce kai musu ƙarya a kaduna ina zan tabbatar muku da cewa waɗanda suka shigo ciki because akwai abubuwa da yawa da sai mutum wawa ne ko rufi ne ba za a kowa da yake a zuciyarsa tun da Allah ya zai mutu da zuciyarsa sai ya bar da rubuta shi wanda baya so wani ya samu wani abu sai shi suna da wani da ya ta yi mace ya koshi kai ma ka koshi wani da ya ta yi matarsa ta yaro shi ke nan kai ma mata ka ta yaro sai ka gani ka ganta tudu ta yi kyau ko da ka ma sai ka tuna shi sa kullum ina da mutanen Kano ina ba ku sako ko kuka je kuka faɗa a sai da hanyar biya mai yanzu da kwanci ina son sako saboda lokaci da yi kuma ya san wasu zasu yasu kuma kan watakila nan da yi wurin tsayawa zan ba da mutum daya a harshen da yi magana ko jawabin godiya ko idan ya zai zai magana amma dai ya zo da cewa da izinin za mu samu wani su na waɗanda suka sai ko da ba da suka nuna sha'awa da kuma wanda ake sikiro za mu je maza ma mu duba idan muka duba abin da muka yi shawara da waɗannan shugabanni na a haifin da wakilai da zan kun saba ni ba ba nan ne na gudun ba sai dai koma wajen ɗaya a kamun gani
tun da nima na ɗan san wasu abubuwan kaɗan wanda ya kai da gyara za mu haɗu da gyara. Burinmu shi ne idan aka fito za a sake kiran taro zai bi mazaɓa zai bi ga baki dai kamar da aka kira a nan ko a Kano ko a Abuja. Ni ma zan so a ce ina gurin amma dai kun ga irin abubuwan da muke ta fama da su saboda haka wani abin yanzu dole sai an haƙura wanda muke da su da muka iya cewa matasa sun girma a siyasa su ma ya kamata a ce irin wannan abubuwa sun rika shi. In banda ma kuskure da aka samu a jihar Kano da yanzu ma zo tsaya a nan na yin magana da mutanen Kano akan wannan abin kaga mai tashi domin dama an burin shi ne wanda ya taso ya zo wannan gudun ya kula da Kano. Ni da Kano sai dai mu zo mu gaisa mu ba da shawarwari kuma a yi gaba. Kama ga inda abubuwa sun kasance muna fatan Allah da daga wannan karan in muka samu gwamna Allah ya sa mai daraja da shi. Allah ya sa mai mutunci. Allah ya sa ba mutu ba ne. Allah ya sa yan mutunci kansu zo kusa da shi. Allah ya raba mu da mutulaye. Wannan tsari da aka zo aka hada muna addu'a Allah ya sa a samu mutumin da yake zai rike amana zai rike amanar mu gabaki daya. Yanzu da muke gani a jihar Kano an ci amanar mu da muka yi wannan zabe an ci amanar jihar Kano gabaki daya don duka wani abubuwa na alheri wanda muka faro shi yanzu duka halalata. Labarin da nake samu a Kano watakila shi sa ma don karin je saka kuka shi sa har yanzu nake kokarin da karin faɗo yanzu ko za su gyara. Amma dai ina so sanar da ku cewar lokacin da ya kamata a shigo dole za a shigo. Kano kamar kowace ƙasa ce a Najeriya. Rabi ko musu da kowa ne ba. Amma mun zaɓa ne mu tafiyar da ita haka saboda duk abin da za ka yi lissafi. Yau da ina yawan zuwa kan ba ni ne na hada su aiki, ni ne nake sa shara ta yi kwakwa, ni ne na sa makarantu aka kasa buɗewa, ni ne na hana a ci da yara a makaranta, ni ne na hana a bada yin fom a makaranta, ni ne na hana a yi aure, ni ne na yi kaza na yi kaza. Duk wanda abu cewa za su yi rami kaza. Amma yanzu fili ne ga doki ga fili ga mai doki ka yi su kuwa mu gani irin taka yanzu akwai su kuwa a ganin abubuwan sanda muke gwamnati kowa zato yake wasa ne kamar idan marmashan nan kawai tafiya ake yi ta koyi sai ne kaga hanyoyi na fitowa fana-fanar lantarki a cikin birni da ƙauyuka hanyoyi ko ina makarantu ko ina yara suna tafiya suna dawowa yara suna tafiya ƙasashen abubuwa ga su na alheri wanda duk cikin gudan ba wanda zai iya lissafa ayyuka da aka yi na wannan ayyuka na alheri sun kai matsayin da duk wani mai hankali in ya zo ba sai ka kirkiro wani abu kamar inda muka kirkiro ba sai dai kawai ka zo abu kaza an tsaya a guri kaza a yi kaza suna nan sai ƙarya mutum ya yi shekaru 7-8 amma sai ƙarya tun da nake ta in aka ce shugaba ba da ƙarya har mamaki ne ban taɓa ganin ƙarya zahiri ba sai a wannan karan mutum ya faɗi ƙarya ya san waɗanda aka yi da su suna nan da ransu da lafiyarsu sai ga wani ƙarya wasu abubuwan sai ka yi mamaki menene amfanin su bayan ka san ba gaskiya ba ne duka irin wannan su suke zubar da mutunci da daraja shi yasa mutane da yawa yanzu a gurin taro in suka je kamar ma musu je domin babu daraja